mai girma gwamnatin Kano kuma ɗan takararmu na majalisar dattijai. Mai girma sakataren gwamnati, kwamishinoni kuma ɗan kwamitin zartarwa na jihar Kano. Mai girma wakilin mai martaba sarkin Kano wanda hakimin karamar hukumar taro ne dan guruban Kano yake wakilta. Masu girma manya-manyan ma'aikatan gwamnati, manya-manyan 'yan siyasa, ko masu girma masu muhimmanci 'yan kwamfutiya da sauran al'umma 'yan jarida. Assalamu alaikum. Mai girma gwamnan jihar Kano, an ce labarin zuciya akan mai fuska. Babu shakka kowa ya san wannan bayani nawa don godiya ne, domin abin da aka yi mana gashi a gabanmu muna ganin sa yana ganin mu, kuma duk inda aka nuna wannan an san tarihi ne aka kama kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa. Mai girma gwamnan jihar Kano, kafin ai wannan biki na shiga wannan katafaren gini domin in duba irin abubuwan da aka yi da kayan alatu da aka sa a ciki. Ofishina ni kai na sai na ce to wannan ofis ko na shugaban kasa ne. Na duba na ga famunan sakataris guda biyu, kowanne ga ofishinsa isasshe, sauran ma'aikata directors kowa ya samu ofis, sannan kuma ga ban ɗaki isasshe da kayan aiki, komai da komai. Mai girma gwamnan jihar Kano an riga an sa waɗannan kayayyaki. Mai girma gwamnan jihar Kano, lokacin da na karanta a jarida wani gwamna ya kori mataimakinsa daga gidan gwamnati, ya kore shi daga ofishinsa, ni kuma ga shi an mun sabon ofis. Sai na ce to ni an yi mun riga, an yi mun jamfa, an yi mun wando ga hulan kwankwasiya. Allahu Akbar! Amma a wasu birane kuma mataimakin gwamna an masa tsirara. Saboda haka ko makaho ya san akwai bambanci da abin da aka yi a wani guri da abin da ake yi a jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano, wannan gini da aka yi da kai ya nuna cewa ka ba ofishin muhimmanci, ofishin mataimakin gwamna muhimmanci kwarai da gaske. Ka turo mini ayyuka iri-iri daban-daban masu yawa, masu amfani, masu daraja domin a kyautata al'ummar jihar Kano. To wannan shi sa aka ba da wannan ofis domin a gudanar da irin waɗannan ayyuka. Ina tabbatar maka za mu yi amfani da wannan ofis yadda ya kamata. Dama mun saba aiki dare da rana, za mu ci gaba da aikin gwamnati dare da rana, kuma mataimakin gwamna mai zuwa na san shi ma zai zo yi wannan ofis domin yana sansanawa, kuma al'ummar jihar Kano da ya daka zai shiga wannan ofis, mu kuma idan da kama ta yi gaba. Yanzu ba muka jihar Kano muna godiya, Allah ya saka da alheri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.